Tô. Chegou aqui em grande, menino, fica em grande, grande, não. Estamos indo a chegar, mas eu não ganhei. Ok, tô no dia. Não adianta aqui. Não, sou o que você me deu. Eu bari, bari, isso é uma andeira. Tô. O menino é lá, bari, com uma maradada. Quando é tu vai olhar shine labarin da gawo adama tun da tike yace min baki iya kunu ba ina neman hanyar da zamu rubu shi tike ne ga maka ban iya kunu ba yaushe nayi kunu na ba mu ci kai ci ba da wannan kuma ya rage na ki ce ki koyi kunu dan mai ina tun ga fa yaushe kuma yaushe nayi kunu na ba shi har ya sha yi ci ba ku da ka ci dai miska ba sai ka shi zai ba da soyayya baby iya kunu ba cin kwaba baby cin kwaba.